Ku danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Tuma sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kazalika kuma shiri ne da yake da manufa ta ilimantarwa, faɗakarwa har kuma da nishaɗantar da ku. Hakanan kuma muna karanta littafi ne mai suna Gimbiya Zinatu, wanda kuma ci gaban littafin Kuyanga ne. Gamayyar littafin da Nabila Aliyu Tudun Wada ta wallafa. To a cikin littafin nata ga inda muka tsaya zan maimaita, kana daga baya kuma sai mu ci gaba. Kullum tunanina gida, kullum tunanina iyayena, don na san takawa bai da lafiya kuma a kowane lokaci zai buƙace ni. To idan na nemi da su sake ni zan ba su ko nawa ne fin wanda aka ba su, sai su ce ba sa buƙata. An musu komai, an kuma gargaɗe su da idan har suka sake ni to a bakin ransu. Domin a can gidanmu ma an ce za a ba su, amma sun nuna ba sa so, dama don ku tabbatar ba hatsari yayi ba, shi yasa suka yi muku waya suka ce sun sace ni. To ina nan har shekara guda cikin yarda Allah sai ya ajiya, Allah ya kawo min sanadin fita daga cikin gidan. Mai tsaron kofar da nake na ji suna bashi bayani kan za su fita operation cikin dare, ya kula sosai, sun kawo wani tsoho kada ya bari mu fita, sun san shi da sokanci. In ya sake muka fita bakin ransa, to cikin ikon Allah sai Allah ya sa ban yi bacci da wuri ba a wannan rana, tun da na ji batunsu. Ina nan dai sai cikin dare na jiyo mai gadin nawa yana ta wata shakuwa yana dafa ciki, ashe rai ne zai yi halinsa. Na taso ina masa sannu na ce bude in taimaka masa, to amma sai ya kasa motsawa. Sai Allah ya bashi iko ya cillo min makulli, a daidai lokacin da na bude na fito, a daidai lokacin Allah ya ɗauki ransa. To nan ne muka tsaya cikin shirin, yanzu kwa za mu ci gaba. Ina fitowa ni kuma da na ji na shaƙi iska sai na gode wa Allah, domin na san sanadin rashinsa ne samuwata, jin na san ba ni kaɗai ba ne, na ji an ce an kawo wani tsoho. Shi yasa kafin yin ta kaina sai da na lalleka sauran ɗakunan, na lalubo shi, na buɗe ɗakin nasa, yana takure. Na janyo shi ban tsaya masa bayani ba, na yi ta jansa da gudu, muka fita can babban gate ba kowa, na sa babban ki na buɗe kwaɗon ta cikin da suka rufe. Allah ya taimake mu a wajen ma babu kowa, don haka cikin daren muka yi ta gudu muna ratsa bishiyu da tsaunuka, har sai da muka yi awanni, sai da muka gaji muka ɗan huta. Tsohon nan ya fi ni jigata, na tausaya masa, dan da muka zo maraba mun fara hango gari, sai ya bani labarin cewar babu abin da ya musu, kawai sun zo bakin wani ruwa sun cillar da wani mutum, ya gansu sai ya zo ta bayan sai ya laɓe. Bayan sun tafi sai ya ƙarasa ya ɗauki mutumin ya kai shi wata bukka. Ya dawo gurin kenan yana ƙoƙarin kwashe kayan mutumin, wai kayan sarauta ne wanda yana tsammanin ko mutumin sarki ne. To aiko ashe sun dawo, sai ku suka kama shi. Duk dukan da suka yi masa akan sai ya nuna musu mutumin da suka jefar, wanda ya ɗauka ƙin gaya musu yayi. To wannan dalili ne yasa suka tafi da shi cikin gidan. Lamido sarki na biyu ya ja ajiyar zuciya kana ya ɗora da faɗin, tunda na shigo gidan nan nake cikin farin ciki, sai dai baƙin ciki ya riske ni lokacin da na ji rashin mahaifina. Sannan na shiga tunani akan maganar da tsohon nan da muka rabu ya ce min, wanda mutanen nan da suka yar a bakin ruwa har ya ɗauke shi ya ɓoye, yana da alamar sarauta a tare da shi. Don haka zan yi iyakar yi na inga na koma cikin dajin nan domin laliban wannan bukka, don dubawa kowanne mutumin mai martaba ne ko ba shi ba ne. Mama ta ce wannan magana taka tana da ƙamshin gaskiya, na goya maka baya, domin kai ɗin jarumi ne dama. Sai dai kada ka tafi kai kaɗai, ka nemi yan rakiya ka kuma tsare jikinka. Ya gyaɗa kai yana murmushi, ya ji daɗin hakan. Shi yasa yake son ta, yake jin ta tamkar ita ma mahaifiyarsa ce. Fatu ta ce ni ma na amince da ka je ka duba mana, amma da za ka haƙura da sarautar gidan nan da zan ji daɗi.
domin ina ganin rikicin da kuka shiga yana da nasaba da hakan. Lamido ya ce, to idan na haƙura a baka ragar haka? Mama ta yi saurin cewa bayan haka nan mun yi rashin takawa, sai aka naɗa Yarima jiran gado. Idan ka dawo zai sauka kenan ka hau. Lamido ya gyaɗa kai ya ce ba komai. Yarima ɗan uwana ne, ya fi ƙarfin komai a gona. In har zai yi abin da ya dace ya yi shi kenan, ba sai ya sauka ba. Fati ta ce, to yanzu dai ka je sashen matarka ka huta, a barwa gobe komai. Ya miƙe musu sallama. Gimbiya Zinatu ta bi bayansa suka tafi ɓangarensu. Hankalin Yarima ya yi matukar tashi jin dawowar Lamido gida lafiya. Ya keɓe da mahaifiyarsa yana magana kamar zarare. Yanzu shi kenan ya dawo zai ci gaba da mulki ba ni ba? Yanzu na rasa Zinatu kenan? Ki wani abu a kai umma. Muryar ta sanye ta ce kada ka damu. Dawowarsa ba za ta hana ka ci gaba da yin sarautarka ba. Babu abin da zai saka ka sauka. Zan aika jakadiya ta je gun bokanya ta mana aiki a kan rufin bakin kowa a kai. To a ranar da sarki na biyu ya dawo gida ya yi kwanan farin ciki na ganin ya dawo cikin ahalinsa da matarsa tana lafiya. Sai dai bakin cikinsa takawa da ba a san takamaiman halin da yake ciki ba. To washe gari da safe Lamido ya kalli gimbiyarsa Gimbiya Zinatu, kana ya ja ajiye zuciya hankali ya ce da ita, Hobbi, ba ni labarin abubuwan da suka faru da banana. Ta ce baya ga kewarka da na sha, sai ta kwace maka ni da ake shirin yi. Ya zabura ya ce waye hakan? Wannan mahaukacin ne mai katubarar? Ta danne masa daidai kirjinsa da ta ji zuciyarsa tana bugawa ta ce, kwantar da hankalinka, ta Allah ba tashi ba, tunda burinsa bai cika ba. Yarima ne, ya yi tsammanin ka tafi kenan, shi yasa yake ta harin a raba aure na a kotu. Yana cewa alkali ya yanka min gaiba don ya samu damar aure na. Ganin yana da ƙarfin iko har aikowa aka yi aka faɗa mana. Ganin babu abin da za mu iya yi a kai. Wallahi tun da na ji haka kullum kuka nake da gaya wa Allah, ta addu'a kan cewa Allah ya dawo da kai lafiya mijina. Ta ƙara shi da muryar kuka, ya isa, barni da shi. Na ga alama akwai nufin sa kanki, wato irin cutar da ya yi miki a baya ba ta ishe shi ba kenan, sai ya biyo ta wannan hanya. To mu zuba magani, ni da shi kuma sarauta ya batta kenan, domin na ma fasa barin sai ya ci gaba da yi tunda na ji hakan ne a ransa. Ta ce a'a, ni dai ana wason ka bashi ya yi hakan ba zai rage ka da kamai ba gun mutum gidan nan, tunda sun san mulkinsa ba irin naka ba ne. Nan ta hau bashi labarurrukan irin badakalar da yake tafkawa a gari da irin izayar da yake wa mutane a kan bin dokarsa. Ta ci gaba da faɗin, ni dai ka ɗauke idonka a kansa, ka yi abin da ke gabanka, ka huta gobe jibi ka koma can daji, kai da amintattun fadawa ku je neman takawa a dajin nan. Ya ce na ji hubbina, na bi maganarki, na ji daɗin zancen, na ji daɗi, zan kasance mai ɗaukar shawararki. Ta ce to na gode. Ta ce da shi ina son ka, ba na son wani abu ya sake faruwa da kai akan mulkin gidan nan. Ya jinjina kai, haka ne. Aiko dai washe gari Lamido bai fito ba sai 11 safe gurin mahaifiyarsa. Ya tarar da mama a can, wai tana jiran fitowarsa. Ya ce mama, da baki fito ba ma, ai zan je gaida ki. Ta yi murmushi ta ce na sani, amma ɗokin sake ganin ka ba zai bar ni ba. To bari na je na gaida umma. Ta katse shi yi zamanka. Ta shigo yi maka barka da zuwa, aka ce kana bacci a sashenka. Ya gyara zama zai yi magana kenan sai ga jakadiya ta shigo. Ta durƙusa ta gaida shi. Bayan ya amsa sai ta ce ranka ya daɗe sarki. Yarima zai shigo yanzu shi da matarsa Gimbiya Hindu. Za su yi maka barka da zuwa. Ya lamshe ido ya buɗe su tar a kanta. Kana ya ce to sai sun shigo, yi musu yi so. Ta fita da mintuna sai gasa sun shigo sun jero sun ci anko na ɗanyar shadda ruwan makuba. Ta kwasha aiki. Ita doguwar riga aka yi mata ta aikin sirfani da duwatsu. Sai ɗanta da ke kwance a kan kafaɗarsa, shi ma irin kayan ne a jikinsa. Kallo aka bi su da shi ganin yadda Yarima yake wani shan ƙanshi da isassara kai. Ita kuma tana wani yatsuna da ba da faɗi. Gimbiya Zinatu na gefen Lamido. Ko ɗago kai ta kalli Yariman ma ba ba, balle kuma Hindun. Duk kallon tara saura kwatan da Hindun ke mata ma ita bata san tana yi ba ma, saboda rashin kara da ta ido. Ko ta miƙa a sarkanta yaran,
kuma idansa biyu. Lamido ne kawai ya ɗauke shi yana murmushi, ya ƙare masa kallo. Yaro mai kyau, gashi takwaran takawa, sai ji yana son sa ya ce, fine boy, me kama da mominsa. Ta haɗe yawon baƙin ciki, domin haushin kalmar ta ji, ta fi so a ce gida yayo. Da Yarima ta fi so ta ji an ce yayi kama. Ta kai hannu ta karɓe shi tun kafin ma ya bata shi. Bai kawo kuma yaransa ba sai ya bata shi. Suka miƙe suka tafi abinsu. A washe gari ya kwana biyu da dawowa sai fara shirin tafiya da yake ya haɗa waɗanda za su yi tafiyar tare. Kuma ya gargaɗe su akan kada wanda ya ci ga inda za su. Domin su ma kawai ya ce musu daji za su raka shi, amma su shirin yaƙi don da dawakai za su tafi ma. Wannan shi ake kira da bonono, wato rufin kofa da ɓarawo. Domin kaf jakadiya ta ji shirinsa, don ta taho za ta shiga ɗakin Fatu. Ta ji su tun ajiye suna magana dukkan su akan tsarin da yadda zai shiga daji domin neman takawar. Ta ji komai na yadda zai tafi da fadawa da lokacin tafiyar, saboda haka a guje sai ta je ta faɗa wa Umma. Wannan sai ya sa hankalin ita Umman ya yi matukar tashi, ta nemo Yarima ta gaya masa. To shi Yarima bai nuna nashi hankalin ya tashi ba, ya dai yi nasa shirin ne kawai, domin munafukan fadawansa su biyu da suke aikata barna a gidan, ya ba su nasu aikin akan su shirin bin bayan Lamido, su shammace shi su kashe shi, zai ba su duk abin da suke so a gida. To don haka sai su ma suka yi nasu shirin don bin bayan su Lamido. Aiko ba su yi bacci ba, ana sallama sallar asuba Lamido ya fito da yan rakiya, suka fice suka nausa daji akan idon yan aiken Yarima, su ma suka bi bayan su. Akan doki ɗaya suke tare, goyon biyu suka yi, amma sun baiwa Sulami ɗan tazara. To a can ɓangaren Fulani ta yi aike gurin bokanyar ta Gogal jakadiya ta gayo mata tafiyar Sulami ɗan, kuma tana buƙatar taimakonta akan kada su dawo da nasara gidan. Sannan kuma ba ta so a gano takawa, tana so su wahala a can, idan ma da dama kada su dawo da rai. To jakadiya na gama zayyano aiken sai Gogal ta sheke da wata kafirar dariya, wadda sai da dajin ya amsa kowar dariyar. Jaririya kina gani na? Jakadiya da ke gaban bishiyar kuka ita kadai ta yi saurin girgiza kai ta ce, ba na ganin kiranki ya daɗe mai gugan ƙarfe, mai ganin ki ai sai ya shirya, ni ko ban shirya komai ba. Gogal ta ce, ganina ba alkhairi ba, amma akwai ranar da za ki ganin, ranar da ta kwaɓe miki tana nan zuwa. Jakadiya ta dafe kirji domin tuna maganar Gogal ta can baya da ta taɓa yi mata akan lallai lamarinta yana nan zai kwaɓe. To wai shin me zai faru da ita ne? Ta buɗe baki da niyyar tambayar Gogal, sai ta katse ta da cewa, kamar yadda ba kya gani na, to haka su ma za su je su dawo ba tare da sun ga abin da suke nema ba. Ina mai baki tabbacin su ma sai tsananin rabo zai mayar da su gida, domin a yanzu nan zan aike musu da aljani ɗan tsulaye, hatsabibin aljani ne, sannan kuma kafiri ne, sai ya ɓatar musu da hanya, kuma zai yi makantar da su in ma bai taɓe ka komai ba. Akwai aljani dujali, wanda yake kisa da wuta, ganinsa ba alheri ba ne, domin shigarsa cikin dajin ma wuta ce za ta kama ko'ina. Jakadiya ta ce a yi komai ranke daɗe, a yi duk abin da ya dace. Nan ta bar Gogal tana sheƙa mata dariya, ta tafi daga fargabarta a zuci. To a can ɓangaren Gimbiya Zinatu kuwa tun da Lamido ya tafi take kan sallayarta, tun da ta yi sallar asubahi ba ta tashi ba. Tana ta lazumin muka da addu'a samun nasarar mijinta, da yake tana da tarin addu'o'i a bakinta, yadda marigayi Mahabub ya koyar da ita. Ita ma haka jiya ta kwana tana koyar da mijinta zafafan addu'o'i, wanda da zarar kai, to a duk inda kake sai ka samu nasara abu. Ko da kuwa mugun al'amari ne ya same ka sai ka samu sauƙi, kai ko aljani ka tofawa addu'ar sai ya ƙone. Tabbas ba za ta taɓa mantawa da Mahabub ba, dan ya koyar da ita abubuwa da dama. Kai hatta alƙur'ani a gunsa ta haddace, shi ya dage ta yi sauka ita da Zulaihat. To ita ma mahaifiyarsa tana cankar da duma, tana ta zuba addu'o'in samun nasarar Lamido. Tabbas tana tausaya masa, ya dawo bai huta ba, ya fita neman mahaifinsa, Allah da ya sa ya dace din. To sai da suka ɗauki awa guda suna gudu a kan dokunansu cikin daji, kana sai suka fara tafiya a slow, ganin irin duhun da ke gabansu.
fadawa sun tsorata, kowanne akan dokinsa yake sai suka ja tunga suka tsaya. Lamido ya juyo akan dokinsa ya dube su, sai ya ga yadda fuskarsa ta sauya, sai ya ce da su, ya kuka tsaya ko kun gaji ne? A tare sai suka ce, ranka ya daɗe, mun ga baƙon lamari a gabanmu, shi yasa muka tsaya don ba mu san me za mu tarar ba. Ya ce, to idan har ba za ku iya isa gun ba, ni zan isa, tunda na ga alamar ba ku cika mazaje ba, shi yasa na ce ku zamo a bayana, domin dama rakiya za ku yi min ba jagora ba. Sannan kada ku manta, baya ga kayan yakin da kuka to da shi, akwai addu'ar da na baku, idan kun ga mun shiga wata musifa ku yi gaggawar yin ta da neman ɗaukin Ubangiji da gaggawa. Suka ce, muna sanar da hakan ranka ya daɗe. Ya ce, to kun yi addu'a fitowa daga gida? Suka amsa da sun yi. Ya sake ce musu, addu'ar nasarun minallah kun yi ta ita ma? Suka ce, ita ma mun yi. Ce, to ya yi kyau, don haka kada ku manta da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nan ya ce musu tuni da sauran zafafan addu'o'in da ke bakinsa, wanda Gimbiya Zinatu ta bashi wasu ajiya. Ganin yadda ya tunkari wannan ƙura da take gabansu babu tsoro, sai ya sa suka rufa masa baya su ma cike da karsashi. Suna tunkara ƙura da ta turnike samaniya suna addu'a cikin ransu. Sai da suka yi dab da ƙurar da ta yi jajir gabansu, kana suka tsaya ganin uban tafiya ya tsaya. Sun yi tsayuwar minti 5 can sai suka ja an kwashe da wata mahaukaciyar dariya wacce ka iya fasa dodon kunnen wanda ya warke daga cutar bebanta. Sai da fadawa suka toshe kunnuwansu shi kwa jarumi ko gezau bai yi ba, idan sana cikin ƙurar don kada a shammace su. To ai kuwa dai kafin ƙiftawar ido sai ga wani ƙaton aljani mai ƙaton kai da falafalan kunnuwa da ido ɗaya kusa da gajeren hancinsa. Ga bakinsa ƙato tamkar shana 'yar 50, yadda Lamido bai tsorata ba, to haka su ma fadawan ba su tsorata ba, saboda sun san arina don wannan ƙura da ta yi jajir ba banza ba. Aljanin nan ya nuna Lamido da wani takobi yana faɗin, kai yaro, ka tsira da kanka da wata hanyar, amma ba ta nan ba, in har kana son ranka, to ka ja yaranka ku koma, idan ba haka ba, yanzu zan ɗauran ku ga baki ɗaya.